Assalamu alaikum, gashi nan dai bidiyon zan maka shi a gurguje. Na farko wannan application shine wanda muka download na shi a Play Store. Vmos sai ka shiga. Idan ka shiga barin ya volume na TV na yawa. Yawa za ka jira ka ya bude kai domin Facebook da wani bari ka maka ka ba zai ka maka kamar permission ka bar allowing in kai allowing nasu tukunna kafin ya gama buɗe. Na fara buɗe shi tukunna. Yawa yanzu misali yanzu ga sabon file namu ya buɗu. Yanzu first abin da za ka yi sai ka shiga wannan file manager wannan kenan. In ka shiga yasa zai kama ka applications naka kamar haka. Application naka wanda ka yi amfani da su a can gurin. Yanzu a ce misali hakin na wani game nake so maka ka gane da root ba da games ɗin da zan iya yin hakin nasu da wuri ma, sai dai kamar wannan, amma dai ba sai na yi ba. Yanzu misali a ce yana so in cire wasu application dai kamar Lucky Pacha, Speed ko wannan mana amfani da root, sai kuma waye Gigi shi mana amfani da root. To bari dai yin ciro guda uku kawai saboda gwadawa ne. Yana kan fita, yana kan bai gama fita bayan sa gudajen nasu suke waiting. Lucky Pacha na riga na cire shi da fari ma fa, yanzu saurari Speed ne nake jira kenan. To idan da ya gama haka, idan ya gama nan gudun sai ka fita. Idan ka fita nan ka gan su sauran abubuwan da ya fita da su a sama. Yanzu misali abin da ya rage sai ka shiga settings wannan kenan. Settings in ka shiga yasa sai ka shiga system setting, sai ka zo wannan about, sai wannan na ƙasa nan sai ka danna sau 7. Ni na riga na danna yanzu ga no need, you are already have developed option. To ni na riga na gama sai kada ka sau 7 za ga har ya fara rubutu irin wannan. Sai ka fita sau daya ga falan na wakas nake cewa mun samu. Idan ka zo nan gurin sai ka kunna wannan na yake root access gashi na wannan ka gan shi. Sai ni ka gana da na zo na kunna shi, sai ka kunna shi, ga kunna sai ka fito. Idan ka fito wataran wani sa'in idan ka fito, idan ka bude application wanda yake amfani da root bari fito maka ba, sai ka gwada kashe application ɗin ka kunna. Kashe application za ka danna wannan abun, wannan alaman za ka danna shi sai ka maka bari ƙara taɓa. Zai ka maka sai ka taɓa wannan na saman nan, wato kashewa kenan. Ok sorry, wannan off ɗin da na saman nan ɗin da yake maka off, in ka taɓa shi application zai fita. Sai ka ƙara shiga, san ka shiga sai insha Allah idan kana da application masu buƙatar root ɗin za su fara aiki. To idan suka fara aiki yanzu misali bari gwada taɓa maka Lucky Pacha. Lucky Pacha ban bara gradin na shi ba domin wannan ba shiga na farko bane. Sai ka bari je super user, ga Lucky Pacha ɗin anan shi yana neman wannan ne. Komin shi ina bara allowing na shi haka, komin shi haka kunne yake. To bari fita ga Lucky Pacha. Yanzu wani application ne ke da menu of patch, ka gane wuri in mara rubutun bari kawo maka rubutu da yawa haka ba, kawai zai kawo maka wani rubutun shi ne kaɗan da ya rubuta. Gaskiya ana amfani shi ne ba sai na bari bidiyon ya yi tsawo ba ne, ya tsawo barin ya tura mashi kashi duka ba. To ina ga kamar ya kare, ko kuma ga Gigi barin yin kuna game guardian ɗin nan, ko shi bai fito bane har yanzu. Barin koma file manager an gani kamar game guardian wannan bai fito ba, barin cire shi kare gani. Verifying field wannan da ya ki fita.
ko wannan ma shi yana zama akan jiji ne, wannan mai hoton mutum nan shi ma matsayin game garden din yake. Gashi kaga shi ma yana information. Yawwa idan ka shiga abu, idan ya kawo maka supervisor nan, idan ya kawo maka sai ka zo na kasan nan. Idan ka shiga na farko this time only, kawai wannan lokacin in ka kara shiga application zai kara kawo ka. Wannan kuma remember choice for 10 minutes, shi ma dai minti 10 ne, amma idan ka zo ka shiga na kasan nan kawai forever ne, sai ka ba da alawa. Wannan kenan alawa. Wannan sai wanda alawar sabon start ba gan shi na kwara jijin ne dai zai yi aiki. Ka gani ya tambaye ni wani application zan sa, saura ya kasa kawo hoton saura. Gashi nan dai abin da ya ba sai na ja bidiyon ya yi tsayi ba. Yanzu kuma mai rage ina ga kare file manager. Ga wani abu in ka shigo file manager za ka iya zuwa nan wannan mai digo zane uku nan. Idan ka shiga wannan na kasan nan phone storage, zai kawo maka memory ka na kan wannan na wayanka kenan. Wannan yana phone storage kenan. Directly wannan na saman nan ina ga shine storage na sabon file namu. Wannan na kasan nan shine ainihin namu. Za ka iya daukan abu maka kai shi sabon abu. To bari da kaɗan za ka ma gane abubuwan da yake tafiya. Bari ni stopin na bidiyon. Okay.